Ni ke na nuna zo bani so miyo tazara. Da kai za na gana dan amana damina zuwa bazara. Ke ce a raina kin ka zauna da ke nake hira. Kai ne a raina zo mu zauna da kai miyau hira. Na zo da tambarin girma ke zana yi wa yar baiwa. In dai ina da rai kan so ba za ki kara kuka ba. Na zo da tambarin girma kai zana yi wa dan baiwa. In dai ina da rai kan so ba za ka kara kuka ba. Da na zagaya gari ke ce ne alba a cikin mata. Na yo alfahari na shaida baya ke a ƙaunata. Soyayya kala-kala take daban a ciki ta bambanta. Kowa ya gaskata ko a ina baki ɓoye ƙaunata. Kin sa na zama dangata, kin yo daban cikin mata. Ta so mu zagaya yadda jiki ba zai manna nauyi ba. Remi a dangare kai ne dan saurayi abokina. Mata a dangare na yi fice ko cikin ƙawayena. Kai ka zama masannadi ya ka taho gaskatan mafarkina. Komai yake ciki a yanzu za ka ji daga bakina. Aure makai cikin barci dai maka girki harkaci. Allah ka tabbatar min ne ya zama gaske ba mafarki ba. Zancen da na jiyo wanki ya sa kunnuwa cikin daɗi. Na zan mijin kikin zan mata lamarin ga zai daɗi. Zuma madara haɗin su guda dole za a sha garbi. Ko a ina na je sunan kishi zai zamo abin taɗi. Jina nake kamar sarki ko gwamna wanda ke mulki. Ƙaunar kice ta sa raina ba za ya ƙara zafi ba. Aure shi ne ribar mai soyayya. Ni na shirya in kai ma ka shirya. Ka faɗa musu ni ce inda akwai niyya. Dan shi ne babun ƙarshe a soyayya. Na ce wa 'yan uwa sai kai sun bincike ka kuma ka kai. Auren wani da kai ba zai ɗau lokaci da nisa ba. Na zo da tambarin girma ke zana yi wa yar baiwa. In dai ina da rai kan so ba za ki ƙara kuka ba. Na zo da